danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Wani magidanci yana zaune da ɗansa wanda ya ɗauki nauyin shi ya yi karatu har ya zama farfesa, suna rayuwarsu cikin jin daɗi. Kwatsam sai ga wani hankaka ya diro a kan taga, sai mahaifin ya tambayi ɗan nasa, wai yaro wancan wani irin tsuntsu ne nake gani can wurin? Sai ya ce baba hankaka ne fa. Sai dattijon ya yi shiru ya ci gaba da kurɓan shayinsa, can ya sake ɗago kai ya kalli yaro ya ce yaro wai wancan wani irin tsuntsu ne a can wurin kam? Sai nan take ɗan nashi a fusace ya ce baba na gaya ma wani banzan hankaka ne a wurin. Nan take mahaifin nasa sai ya kalle shi ya yi dariya ya sadde kai, sai ya tashi ya tafiya kaɗan ya buɗe wata loka ya ɗauko wani littafi ya ɗan rubutu sai ya dawo ya zauna ya ce yaro anshi littafin nan ka karanta wannan shafin na 1 da na 2. Yaro yana ansar littafin nan ya buɗe sai ya ga dattijo baban nashi ya rubuta, a yau ɗana a yayin da yake shekara 3 a duniya ya yi tambaye ni, baba menene wannan, a yayin da wani hankaka ya zo kan taga. Na ce mishi hankaka ne, ya maimaita na ƙara ba shi ansa, ya maimaita na ƙara ba shi ansa. Ban yi fushi ba har sai da ya min tambaya sau 25 ni kuma ina ba shi ansa. Duk da haka kuwa sai da na tabbatar da yaron nan ya samu farin ciki. To amma bayan shekara 25 ga shi yau yaro hankaka ya zo, na tambaye shi sau ɗaya ya bani ansa, ina maimaita wannan tambayar ta biyu ga shi wai yana yi min tsawa cikin fushi akan cewa na dame shi. Allah sarki rayuwa.